Sanda nace kar ya gaga ya ji wannan magana. Kar kowa ya ji wannan magana me yasa zaki ga mu? Dakata. To zan faɗa mishi gangan ne? Zan faɗa mishi gangan ne ban fa san ya ji ba. Waya nake yi. Ke ki san waya da waya za a yi na gaya mishi. Wallahi waya nake yi. Kun san dai mun yi alƙawari ba zai yi a ce na kira ya gaga na gaya mishi wannan magana. Ya an yi abu in group kuma zan kira shi gaya mishi. Me amfanin group din kenan? A ina yake? Waya nake yi. Me yasa ba za ki magana cikin sirri ba? Duk wannan lamarin ina komawa gefe ne ina magana. Na bi ki haɗuwa da shi fa. Amma komawa gefe nake ina magana. Yanzu kin ja mana matsala ga baki ɗaya gashi an yi aikin yanzu ga baki ɗaya ya ɗaga min hankali a gari. Duk ba wannan ba yanzu mafita kawai za mu samu don wannan duk ƙananan maganganu ne mu samu fitan da zai bulle da mu samu wancan hujjar din namu da ya kokarin rubucewa gaskiya shi ne magana. Ai ba abin da zai dakatar da wannan shirin. Ba abin da zai dakatar da shi. Sai dai mu tunanin ina za mu samu mafita. Sai ki yi tunanin ai yanzu. Za a canja mai lissafi. A kullo ta wata hanyar. Amma wannan gwajin da yanzu. Sai ni reza. Don ina da wata mafita. Saboda ba zan ga wannan damar da ta shigo min ta kuce ba. Shi yasa nake yin ki reza. Ma to ta ina zan kullu. Saboda rashi ya ɓaci. Ni ba san suna da alaƙa da shugaban jam'iyya ba. Ba san suna da alaƙa ba. Alaƙa su ba zai hana mu abin da muke. Bana buƙatar komai. Ta mutum yana cikin tamba ka zo ba zan sha ba da Allah je ka da Allah. Mutum yana cikin ɓace ne kawai ka zo ba zan sha ba. Fidi waye ce ki zo nan? Waye ce ki zo nan? Ni ne na je na gaya mata na ganka nan. Kinga dan Allah dan Annabi ki bar wurin nan. Dan yanzu haka reza idan ta zo fitina za a yi kuma ni bana buƙatar fitina. Tana zuwa nan wurin gaba ɗaya har gitsewa zai mu zama abin kallo. Haba ya gaga. Wai ni yaushe ne zaka so ni? Duk cikin juya din nan ni suke bi amma ni ba ta su nake ba ta kai nake yi. Kinga Fidi na san kina so na kuma ni ma ina son ki. Ni ina son ki, ni masoyinki ne. Duk yanzu idan na kalle ki ma na ce ba na son ki na yau da rikaina. Ƙarya nake yi, ni masoyinki ne. Dan Allah ki yi haƙuri, na miki alƙawari zan zo in same ki. Ka tabbata? Na tabbata, haba mai Fidi. Ki yadda da ni mana. Mai Fidi. Tun da ya ce miki zai zo. Yawwa, kawai Fidi. Haba mai Fidi. Haba mai Fidi. Haba mai Fidi. Mai Fidi. Haba Fidi, my Fidi, haba. Assalamu alaikum. Amir. Aka sai fara'a kake ta yi. Yau koyo da uwar gida ta wa farfesu ne ka karya da shi. Wallahi magana kun gidan ne. Shugaban jam'iyya da kansa ya kira ni jiya. Da kansa? Da kansa kira ni wallahi kicin. Ai an riga an saka hannu. Mu kawai ake jira. La ilaha illallah. Alhamdulillah. To ya kaga tasirin addu'a? Gaskiya ne. Kaga da ka biyo wannan binciken naka na kauce hanya da aka yi na cewar wai shugaban jam'iyya mayan mata ne sai ka hada shi da mata abubuwa za su tafi. Da tuni ka kauce hanya kuma abin ba lallai yi. Haka ne. Amma da muka yi addu'a muka gaya wa Allah muka ja bakinmu muka yi shiru ba gashi da kansa Allah ya matsi bakinsa ba da kansa ya kira mu? Haka ne. Ka duba tasiri na addu'a. Wannan gaskiya ne. To yanzu kaga abin da nake so da kai. Mu tsaya abin da muka ciki muka rubuta don shi aka karanta aka ba mu kwangilan nan mu rike amana. Mu yi gaskiya mu yi abin da ya dace. Duk wanda yake da haƙƙi a cikin wannan abin mu fitar masa da haƙƙinsa sai Allah ya sa wa abin albarka. Insha Allah.
Amma wannan account ɗin da aka saka a cikin takardar ko? Kin ji shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Ke, me ya kai ki gurin nan? Ba wajen ki na zo ba, ba gun wanda na zo. Ke baki san wace ce ni ba da har zaki gaya min haka? Ai ban sani ba. Baki sani ba? To yau zan nuna miki asalin wace ce ni. Ke wace kirin jahila ce da kikiya, mutum baya son ki kina ta bibiyarsa. Ni kike gaya wa haka? Na gaya miki. Kai, ni kika mara? Ki kuskura yin abincin da da Allah me haka? Dakata! Habareza. Kuka ne. Ta za ka yi kabar wannan kucakar yarinya tana rena mun Dan haka. Allah ku yi hakuri. Nan ba wurin fada bane, za ku zo ku tara a kanku mutane. Yanzu idan kuna daga murya mutane sai su zo su dauka wani tashin hankali. Kamariya. Ka ce mata ta baro. Dakata! Ba ta hakuri. Ki yi hakuri. Dan Allah ki yi hakuri. Bibi ce. Juyo. Ki yi hakuri. Kinga iya hakuri. Dakata! Dan Allah bibi ki yi hakuri. Ki yi hakuri. Ki yi hakuri. Ki yi hakuri. Dan Allah dan Annabi. Dakata! Laifinka ne. Kai ka jawo. Irin wayannan kutakan yaran suna rena mun hankali a kirin gudu. Idan ba yara na ba ya su fara rena mun hankali ba. Kinga ki hakuri ga ni wallahi a tsaya mana. Kinga bai kamata ranki ya baci ba. Wallahi na so a ce kamar zo ma kin lullusa ta kin gwacha ki sha ruwan sanyi. Dan Allah ki sha. Kai ka jawo. Kai ka jawo wannan. Ki hakuri dan Allah. Ki hakuri. Kinga akan me yanzu wannan idan ba da kai ba ta ya za a yi kirin wayannan kucakan yaran suna rena mun hankali ta ya za a yi yara na su ci gaba da mutunta ni a matsayina ta reza kuma shedaniya a ce wannan kucakar yarinya tana rena mun hankali ki hakuri kinga ki hakuri haba reza uwar rezozi dakata ka ji ni idan na ƙara ganin wannan kucakar yarinyar shigowa gidan nan siya gagare ta sai na sa an yi mata dukan siya. Ba za ma ta sake zuwa ba. Kan na ƙara ganin ta da ita. Wallahi ba za ta zo ba. Idan ba haka ba sai dai ka zaɓa ko reza ko kuma ita. A'a ni ke nake so. Haba ta yaya zan bar yau in ɗauko jibi. To ka fara. Ni da ke din ma kin ishe ni. Kar ka ƙara. Ki hakuri. Ka ci gaba. Ki hakuri. Na san zaki mamakin gayyata ki da muke cikin wannan tafiya tamu. So ba abun mamaki bane. Domin mun kira ki ne akan wani aiki da nake so mu baki mai himmin aiki. Wanda idan har kika amince zaki wannan aikin, zan baki makudan kuɗaɗe. Wanda na san za su ishe ki duk abubuwan da zaki a rayuwarki. Shi ke wani irin aiki ne ka gaya mun kun zan iya kuma ba zan iya ban faɗa. Zama ki iya 'yan mata. Akwai wata kawarki da nake ganin kwana biyu nan kuna dan giggita da ita. Shine nake so ina so in san a ina take, sannan ina son da wasu a takaice wasu information a kanta. Idan har kin amince zaki min wannan aikin, ni kuma ne miki alƙawarin zan baki makudan kuɗaɗe. Okay to shikenan in dai wannan ne baka da matsala. Babu matsala. Abu na farko kawai ni yanzu bukata ta abunki, ina so ki fara sanar da ni yar wannan unguwa ne. Ni ma karan kaina ban san gidansu ba, amma kuma zan nemo maka. Na gode. Welcome. Kun ga abin da nake gani? Wai, Gidan shugaban jam'iyya ne tare da yarinyar nan Reza wacce muke zama da ita a join.
Wallahi inna lillahi. Ta ce fa. Bidiyo ya fita wallahi. Oh my god. Stop. Update. An samu update. Zan yi amfani da wannan bidiyon domin na samu likers da followers. Zan posta shi. Ai ni ma sai ka tura mu. To karka da mu zan tura ma. Amma yanzu ba na je gida. In na je na dan yi cooling zan tura ma. A wai da ni kafin ka je ya kamata ni ka tura min ni a waya. Wai kai ma in tura ma kana nufin postin za ka yi? To ba da ma shiga zan tura ma ta wasu yanzu. Na ba shi gani yayi. Ina za ka je sai sauri kake yi? Sauri nake yanzu zan je in sa data. Wai baka ga update da ya fito bane? Ni ina na gani me ya faru? Wannan shugaban jam'iyya da wannan yarinya? Ya kamata ka je ka sa data. Ka sako min na faka. Ai na ga an sake mana sabon update yanzu dai ka dubi page na TikTok. Ka gane bari in je in sa data. Faka yanzu. Ka neme ni. Cece ku cikin dawo ciki na al'umma ba a ki tsoron abin da zai je ya dawo ya sake da Allah da ka ba wannan na tambaye ki ba kawai tambaye ki ne ina kika je. Ban gane ina na je ba, ka fita ka banna a gida kuma ka dawo ka same ni a gida kuma zaka tambaye ni cewa ina na je kenan zargi na kake? Safuna karki rena mun hankali. Ban san ki bane ya in ganki a waje kuma in dawo ina tambaye ki inda kika je kina fita baki tambaye ni ba kuma kina rena mun hankali kina nuna mun kamar ba ke bace ko wani abu me haka? Gaskiya Sadiq, gaskiya abin da kake min ya kishe ni haka, abin da kake ma a gidan nan ya kishe ni haka. Sadiq, me kike kira da Sadiq kai tsaye a cikin gidan nan? Ni ma ban san lokacin da ya fito baki na. Shikenan, na gano take-taken ki da yasa duk kike yin wannan rashin mutunci. Iya kwantar da kai, iya ladabi na yi miki reza. Reza dan Allah ki goge bidiyon nan. Ai wannan a rubuce take. Duk abin da kike so a rayuwarki zan yi miki shi. Kin san ina da arzikin da zan yi miki ko me kike so. Ko menene zan yi miki gaya min. To ya shiga duniya in kika goge na gurin ki ai ina ganin za a samu rangwame. Ai shi daga hannu rangwamen duka ne. A'a reza. Halo. Amma wannan yarinya Allah ya kwashe miki albarka. Abinda kika yi min Allah ya ninka miki ninkin ba ninkin sa. In Allah ya da Allah sai ya miki yankan salak. Wallahi yankan salak zai Allah zai miki. Ke giya mutsiyaciya. Halo? To na zama shashasha ma kenan sha girgirbau. Har da yin dariya da yin shewa. To kin yi shewa a ɗakin uwarki. Cece ku cikin dawo ciki na al'umma ba a ki tsoron abin da zai je ya dawo. Yanzu su da kansu ma suke aikata wannan abu. Aka suka zama da duba gani. Shi yasa ni ba a raba inda jere. Sun yi mu ba a raba wannan ka ce rediyon da kake ji ba a banza. Yayi zo zaka abin da suka rage goma. Inda kana je bege. To yanzu wannan labari ga wani zai fice. Ka ci ba malam Tanko. Haji. Kai wallahi ba abu. Wannan mummunan abu ne wallahi. Yayi abun kunya wallahi. Kuma zai gani Allah. Zaka ce na ga ma. Zai gani. Dole kai. Dole shi ma sai ya gani. Yanzu kai su suna ma sama da mu sun to ga na kasa mu muka yi. To mu muka yi hukunta mu. Ai ba zai yi ba abun nan. Su sun yi mu abun mu wannan mi. Shaidaniyar amarya. Shaidaniyar amarya. Shaidaniyar amarya. Shaidaniyar amarya. Shaidaniyar amarya. Shaidaniyar amarya. Duniya bar tsoro. In ka bi ta kwai horo. Shaidaniyar amarya. Ki dinga jin tsoro. Hannun ka mai sanda.
gani ba, wannan hakika ne. Shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Safna. Lafiya? Ba Ya muna fira kuma kin tafi wata tunanin. Gaba ɗaya ni tunda na shigo gidan da naga gaba ɗaya yanayinki ya canza ba yadda na saba ganin ki ba. Ba komai. Ba komai. Safna kenan. Idan zuciyarki ta ɓoye min, fuskarki ba za ta ɓoye min ba, kuma babu wata ƙawar da zaki faɗa min sirrinki bayan ni. Me kika gani? Kake manta ba tun muna yara muke tare. Kin san komai nawa na san naki. Ko kina tunanin akwai abin da zai ɓoye ni? Ba komai wallahi. Tunda kin ki faɗa min shikenan. Idan ta yi wari ma ji. Dama ni sauri nake yi, bari na ƙarasa gida. Ok, to shikenan. Na gode. Ashe baki da mutunci? Ashe ke baki san mutunci ba? Wata ni zaki yaudara? Ni zaki yaudara? Ki ce min kin goge bidiyon da kika wa mai gidana amma ki je ki tura mishi hotuna? Yanzu kai saboda shugaban jami'a har zaka mare ni? Ta yaya ba zan mare ki ba? Me yasa zaki tura mai hoto? Ta yaya zaki je ki ɗauki hotonsa na tsaraici ki tura mai? Mutumin da ake gani da mutunci, mutumin da yake jagorancin jam'iyya guda. Amma za ki ɗauki hoto ki tura mai, yanzu me burinki? Ba ki da kirki, ba ki san darajar kanki ba. Yanzu yaudara ta zaki? Yaudara ta zaki? Ki ce min kin goge wannan bidiyon da kika turo? Ashe ba ki goge ba? Ki ɗauki hoton tsarecinsa ki tura mai? Wallahi ba ki ji daɗin rayuwarki ba. Shi ma fa shugaban jam'iyyar nan da kake gani yana aikata abin da ba shi ne ba. In dai haka shine so, wannan ba so ba ne. In dai ba zan faɗa miki magana ke ji ba, to ba ƙaunata kike yi ba. Kuma wannan marin da na miki shine daidai a irin hukuncin da ya kamata in miki. Shikenan naji zan goge amma za ka iya biya na kuɗin da za a bani. Yanzu ke burin ki kuɗi? Ki destroying kariyar mutum ki ce burin ki kuɗi? To shikenan an baki kuɗi. Kuɗi me za su miki? Kuma na ga ai ko banza talaka sa ji daɗi ai sun san shi ma ba mutumin kirki ba ne. Ke yanzu akan tafarkin daidai kike? Da har za ki kalli wani ki ce bai yi daidai ba? Ni fa wannan ka sani akan sana'ata ce. Gaskiya akan sana'ata zan iya yin komai. Ba zai ka dakatar da ni ba. Shine kawai idan za a iya biya na kuɗin da zan kashe shine kawai sai na hakura da shi na goge bidiyon. Wallahi baki da kirki. Ke shaidaniya ce. Saboda ke kanki baki san asalinki ba shine kike so kowa ma ya zama haka? Wallahi shaidaniya ce ke. Shaidaniyar amarya, ki dinga jin